Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ‘yan uwa al'umma musulmi da duniya baki ɗaya muna muku fata alkhairi. Muna gabatar muku da wannan channel mai suna MK Love TV. Shi dai wannan shahararren channel mai suna MK Love TV. ‘Yan Nijar ne kuma ‘yan Maraɗi wanda sun ka tattake sun shirya muku wannan gagarumin fim mai suna Shekau. Shi dai wannan fim mai suna Shekau an sake na ɗaya, an sake na biyu, a yau ranar yau Juma'a an sake na uku. Domin gani da ido ‘yan uwa kar ku bari a baku labari, ku garzo a wannan channel mai suna MK Love TV. Idan ka shiga cikin YouTube channel kinka za ka shigo nan ga za ka rubuta MK Love TV, kaga to MK Love TV da ka sa haka to wannan channel shine channel kin MK Love TV. Za ku samu fim mai suna Shekau. Insha Allah akwai matukar ƙayatarwa kuma za ku nishadantu. Al'umma muna jiran ku sai in kun zo insha Allah. Za ka shigo kamar haka, kamar wannan shi na film mai suna Shekau. Kar ku bari a baku labari al'umma, gani da ido ya ji. Muna tare ku al'umma sai in kun zo. Ya kira ni ta waya ya gaya mana an kashe babansa Gango. Tabbas Gango yana da sa hannu cikin kisan babansa gaskiya ne wannan. Ya zama lalle a nemo mana Gango. A raya nake san shi. Ba ku